ku iya gani wannan hanya ita ce hanya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanku da sake kasancewa da tashar ku har kullum keke Tactic 2. Da Allah idan kai sabo ne a cikin wannan tasha, da Allah ka danna mana alamun subscribe, sannan ka taba ƙararrawa, sannan ka taba liking domin samun sababbin bidiyoyinmu a bisa kan lokaci. Yau abin da za mu tattauna a cikin darasinmu shine zan nuna muku yadda ake sanya audio a jikin status na WhatsApp. Domin idan kuka duba da la'akari da yawa mutane sukan so su sanya audio a jikin status, amma baya yiwuwa, sai dai su yi amfani da wani bidiyo wanda za su ɗora mashi hoton wani emoji ko wani abu domin ya rika sounding a matsayin audio. Wannan bidiyon yana nan. To yau insha Allah zan nuna muku yadda za ka sanya audio a jikin status, sannan zan nuna muku yadda za ka sanya location ɗin inda kake a jikin status ɗinka na WhatsApp, wanda da zaran ka sa shi duk wanda ya duba wannan ya taba zai biyu ɗin location ɗin inda kake da ko ina inda kake a daidai wannan lokacin. Ku kasance da mu a cikin wannan. Abin da za ka yi shine kamar yadda kuke iya gani ina cikin WhatsApp dina yanzu haka, sai ka taba ainihin wajen status bar naka kamar haka. Bayan ka taba sai ka taba alamun inda ake sa hoto ba inda ake rubutu ba, wannan na ƙasa, wato wannan mai ruwan ganyen nan shi za ka taba. Bayan ka taba shi haka zai nuno maka inda za ka zaɓi bidiyon da kake so ka ɗora ko audio da kake so bidiyon da za ka mai da audio, sai kai mashi haka. Idan ka jawo haka za ka tsaya kai selecting ɗin wanda kake so ainihin bidiyon da za ka mai da ainihin audio. Misali bara mu yi amfani da wannan. Kamar yadda kuke iya gani idan ka sanya shi haka zai ɗan yi sacin saboda yana da nauyi. Zai buɗe. Nauyin bidiyon ne ya sanya kuka bai buɗe haka ba saboda yana da nauyi. To kamar yadda kuke ganin bidiyon ya buɗe haka. Abin da za ka yi shine in ka duba sama za ka ga wasu alamomi, akwai emoji, akwai T, sannan akwai alamun rubutu pencil. To wannan pencil ɗin shi za ka taba haka. Idan ka taba shi haka zai nuno maka kaloli kamar yadda kake iya gani a nan ƙasa. Misali sai ka zaɓi kalar da kake so. Bari mu yi amfani da ja misali. In ka taba ja kala misali, za ga cewa wannan ɗan pencil na sama mai alamun rubutu ya riga ya koma ja. To abin da za ka yi sai ka kama jikin bidiyon da ka sa sai ka danne shi. Kamar yadda kuke gani kun ga ya canja ko? Ya canja ya koma zuwa ja. So a yanzu haka za ka iya play ɗin wannan bidiyon a matsayin audio. To wannan ita ce hanyar da ake bi ana sanya audio akan status ɗin WhatsApp. So abu na biyu da na alƙawarin zan nuna muku shine yadda za ka sanya location ɗin inda kake a jikin WhatsApp. So abin da za ka yi idan kun duba wannan alamun emojin da kake gani haka ga yanan fari, shi za ka taba. Bayan ka taba shi zai nuna maka icons da yawa haka. So ba wani abu za ka taba ba, ka ga wani abu nan dogo mai alamun bayan kamar ka hinka je kibiyan nan mai alamun ainihin kamar alamun location, sai ka taba shi. Idan ka taba shi haka zai nuno maka setting, sai ka taba wannan setting din. Zai bude maka kamar haka. Abinda za ka yi ba wani abu ba, sai ka shiga permission. Bayan ka shiga permission sai ka nemi location, sai ka kunna location. Idan ka kunna location sai ka sake dawowa baya haka. Bayan ka zo baya sai ka sake dawowa baya. Da ka dawo baya automatically da kanshi zai je ya nemi location din. Misali show location, da kanshi zai je ya nemi location kamar yadda kake gani. Idan za ka iya duba mun riga mun kunna location, to zai nemi location da kanshi na ainihin inda kake ga nan yana sacin. Sai mu dan jira mu bashi lokaci yayi sacin ana ainihin location din inda ainihin ni nake yanzu a zaune. Kamar yadda nake iya gani haka yana sacin kenan. So bayan sacin sai ka taba current location. So kamar yadda kuke iya gani ni yanzu ina a Benin City, don haka a unguwar da nake shine Mountain View. So da wannan hanya ita ce za ka iya bi ka sa location ɗinka, sannan ka sanya audio a status ɗin WhatsApp. Na gode ku kasance da keke Tactic 2 taku, muna alfahari da ku.